Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dalilin rasuwar ɗaya daga cikin jaruman masana'antar Kannywood, kamar yadda aka sani, mutane suna tambayan mu da muke gabatar da labarai don cewa wance ta mutu menene ya kashe ta, wane ya mutu menene ya kashe shi, wanda kuma ana samun mutane dai masu tambaya suna ƙoƙarin tabbatar da ko kuma sai sun san hatsarin mota ne yake kashe 'yan masana'antar Kannywood. To dai Wanda akasarin abin masu tambaya abin da suka fi nunawa kenan. To mu kuma muna kawo labarai na gaskiyar abin da yake faruwa, kamar yadda Aminu S. Bono, kamar yadda aka sani, darakta ne kuma jarumi ne a masana'antar Kannywood. Kowane mutum dama akwai silar mutuwarsa, kowane mutum akwai abin da zai kasance ya zama shine ajalinsa. Wanda idan mutane ba su manta ba, Aminu S. Bono ba ma dai za a yi nisa da magana ba dai a takaice. Aminu S. Bono darakta ne kuma yakan je ya ɗauki nauyin fim. A ɗaukar nauyin fim da aka je aka dawo, aka zo bayan an shirya shi ko kuma bayan an dawo gida, sai ciwon ciki ya murɗe Aminu S. Bono a take. Bai kai wani dogon lokaci ba Allah subhanahu wata'ala ya masa rasuwa, wanda kuma wasu ma suke ganin ya kamata a yi bincike akan mutuwar tasa, wanda jaruman masana'antar Kannywood irin su Sarki Ali Nuhu, Adam A. Zango da sauransu su ne wanda idan wani abu ya faru su ake fara yi wa gaisuwa da jaje. Shi ya sa ma wani lokaci mukan yi amfani da hoton ɗaya daga cikinsu idan wani abu ya faru, saboda su ne makusanta a cikin masana'antar akan kowa. To yanzu dai bincike yana nan, ana binciken menene musabbabin rasuwar tasa, amma dai ciwon ciki ne ya murɗe shi, wanda kuma wani daga ciki ne ya magana cewa ya kamata kuma a yi bincike ciwon cikin me ya ci a ƙarshe wanda zai iya kasancewa ya ja masa wani abu in kuma ba ajali da ya biyo ba. To ku bibiye mu, insha Allah za mu kawo muku gaskiyar abin da ke faruwa daga cikin masana'antar Kannywood. Mun gode.